Murya masu kallon barka da sake haduwa a wani sabon shirin namu mai albarka. A wannan shirin namu ne za mu kawo muku amfanin da zuma take da shiga lafiyar cikin ɗan adam. Da farko dai kafin ku sama irin wannan amfani sai kun samu zuma da take tatacciya wadda ba ƙara ba, ma'ana zuma ta ainihi. Irin wannan zuma ce take dauke da sinadarai wanda za su ƙara wa jikin ku lafiya. Amfani na ɗaya, zuma tana da matuƙar amfani wurin sanya ciwo saurin warkewa, sannan kuma tana hana ciwo kamuwa da cututtuka, ma'ana tana da aiki irin na antibacterial da kuma antiseptic property. Abu na biyu shine maganin tari. Binciken masana ya tabbatar cewa a cikin zuma akwai sinadarai masu matuƙar tasiri ne tari wurin warkar da shi tare da bawa mutum lafiya. Abu na uku shine zuma ba ta da illa ga masu ciwon suga, ma'ana diabetes, idan suke amfani da ita a bisa yadda likita ya sanar da su, domin cewa a cikin zuma fructose ya fi yawa sama da glucose a cikinta. Saboda haka ne masu ciwon suga za su iya amfani da zuma a matsayin suga a cikin shayin su ko wani abin shan su a adadi ɗan kaɗan ba tare da ta musu illa a jikinsu ba. Abu na hudu, zuma tana ƙara kwakwalwa ƙarfi, domin kuwa tana buɗe jijiyoyin da ke kai wa kwakwalwa jini. Binciken masana ya tabbatar da cewa shan zuma akai-akai na taimakawa wajen ƙara wa mutum basira da kuma ƙarfin kwakwalwa. Abu na biyar, zuma tana maganin ciwon kansa, domin kuwa a cikin ta akwai sinadarin flavonoid wanda ke kashe ƙwayoyin kansa. Abu na shida, wanda yake tsanani ne ga kowa, shine zuma tana maganin ciwon ciki tare da sanya abinci saurin narkewa a ciki, ma'ana tana maganin inda shi kowane iri. Saboda haka ne yayin da wani yake yin ciwon ciki zai iya ɗaukar zuma ya sha cokali ɗaya, cokali biyu ko makamancin haka. Hakan zai taimaka wajen warkar da ciwon cikinsa cikin sauƙi insha Allah. Abu na bakwai, zuma tana maganin rashin bacci, ma'ana insomnia. Hakanan dai zuma tana gyara jiki tare da magance saurin tsufa. Zuma tana yaƙar free radicals, wurin chemical ne waɗanda ke taruwa a cikin jiki, musamman na masu shan taba, wanda ke kawo saurin tsufa da kuma lalacewar jiki cikin sauƙi. Sai kuma na takwas, wanda yake na ƙarshe, zuma tana ƙara garkuwar jikin mutum ƙarfi. Saboda haka ne mutumin da yake yawan shan zuma baya saurin kamuwa da cuta kamar wanda baya sha.